riga na gaya ma dole hakan zami shikenan. To ba ga waɗanda suka zo. Ka gafarce mun zo ba tare da gayyata ba. To ya kai. Da Allah muna so ka kira mana yar karo shi ni. Tana so za ta mata tambaya akan inda waɗannan yaran da suka bata suke. Kai karamin mahaukaci ba ka gani ne ko ba ka da hankali ka shigo a gidana sannan ka dinga cewa za ka gaya ta? Ba za ka garo shi ni ba. Ko me za ka yi sai dai ka yi. Yalla bai takwar kada ka ɗauki kirki na a matsayin gazawa. Ina da cikakkiyar shaida wadda zan iya kama roshini na tsare ta idan da na so hakan ma. Kaga takardar umarni. Da irin wannan takardun nake goje ka tariya ta idan na turo son kowace safiya don haka ba wani abu ce. A nan garin umarni na shine kare doka ka gane ka dauke ta idan kana jin cewa za ka iya sai na canza sunana idan waɗancan mutanen ba su gunduwa da kai ba zo mu tafi mazaja kai soriya ta mana ko kuma in sa ai waje da ku duk wani iko na cikin wannan gari a hannunmu mu muke juya shi babu abin da za ku iya yi gai kallon me kuma kake yi wani lala jaki ba za ka ware ba sai na ka samu damar cewa mutanen ka sai kasa da mu Bajuwa ne da karfi. Ratab kayan kare kome cika shi mana. Ban ji ba sai ka fada da karfi tukunna. Wannan ba umarni ne Ratab. Zo mu tafi. La kai wai ma. Allah sarki sannu ya basa mai transformer ya basa ta. Ratab wani irin shashin ciro wannan. An turo mu nan ne fa domin mu zo mu samu cikakkiyar shaida kwakwara don mu shiga da kwakwaran kesa kotu kuma wannan bindiga da kake gani an bamu ne saboda kare kanmu sai mun bada bayanai akan duk wani harsashi guda ɗaya da aka bamu akwai irin dokokin da tsarin aiki ya bamu bi akwai tsarin da dole sai mun bi a wannan gari babban tsarin aiki na bi shine idan mutum ya zage ka cire mai hakurin gaba bayan mutum ya ji ganewa daga haka kuma ka san bada masa alburushi a cikin bakin sa ya haɗe shi kamar masara a wannan garin idan kana so ka zauna lafiya ba wasa za ka yi akan wuta ba sai dai ka yi wasa da wuta kai kanka taka ne kawai zaka zauna lafiya a nan kada ka ce zaka koya min yadda zan yi aiki na san yadda nake aiki na kuma an turo ka nan ne ka taimaka min ba kai musu da ni ba ke shap yalla bai ka kira dalil ina buƙatar macen inspector guda daya da yan sanda akalla guda 50 masu bindigu to yalla bai da karfe 8 sa safe gobe yawa mu je ya ma sunan nasa yawa na tuna hawali yawa ina zuwa to barin kira shi halo minti da ni babban inspector ce daga garin Delhi wannan umarni ne na kama yarka ka ba mu haɗin kai in kaki za mu ɗauke ta ƙarfin da muke da shi Roshini ku cika ni
ranar 26 ga watan Oktoba kina tare da waɗannan yaran. Dan an samu wayarki a cikin motar da take dauke da layinki. Da aka bincika tun daga kira na 17 zuwa na ƙarshe da kika yi waɗannan yara kika kira. Akwai abin da zaki faɗa na kare kanki? Kin ga abun fa gaba ɗaya mai sauki ne. Dinu yana matuƙar son ki. Ke kuma kina yin kamar kina son sa ba don komai sai dan ki shakata tare da shi. Yayin da ta gefe ɗaya a gidanku an sa miki rana aure da wani cikakken mai kuɗi wanda kika yarda cikin farin ciki. Yayin da Dinu ya gano haka ya zo ƙauyen ku tare da abokansa domin su haɗu da ki. Idan Dinu ya tona mutane asirin abin da kika yi masa to fa kin san cewa mutuncin ahalinki da naki ya tabu. Saboda haka ba za ku iya juriya ba ke da ahalinki sai ku haɗu kuka sheke Dinu, Gautam da kuma abokinsu Dinesh. Ƙarya ne! Ni ba ni na kashe shi ba. Kin ga wannan ɗan kunnan? Ina fa da hujjoji da yawa da za su iya sa na ɗauke da ahalinki na garkama ko a magarkama. Maganar gaskiya ita ce ke kika ja aka kashe Dinu. Wai ta ne zan kashe Dinu da kaina? Shi ne wanda nake so fa. Dinu shi ne wanda ya fi kowa kokari a makarantar mu. Dalilin da yasa kenan ya samu mazaunin karatu a makarantar likitoci. Ta dalili da na yi tunanin idan yi karatu ya zama likita, gidanmu za su yadda da shi ya aure ni. Amma gabaki ɗaya sai suka nuna ba sa son alaƙata da ni da shi. Shi yasa aka haɗa aure na da Bijesin. Da na faɗa wa Dini waka shi ne ya zo ƙauyenmu tare da abokanan shi guda biyu, Gautam da Dinesh. A ranar bikin al'ada na Ramlila. सियापति रामचंद्र महाराज की जय। लंका में लंकेश हरा के तेग तीर शमशीरों से चले अयोध्या राम पलट के वीरों से रणधीरों से अधरों पे मुस्कान धरी भुजा पे अपनी बाण धरा जय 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 राम हुई और लंका में लंकेश मरा राम चले तो सेवक भ्राता साथ चले गांव गांव में राम सिया की बात चले जहाँ जहाँ से राम की सेना गुजर रही उमड़ घुमड़ कर जन जन आए आज वही Ni fa tsorace nake Dinu. Me abin damuwan ne to? Wannan nan fa abokaina ne manya-manya wayannan na aminta da su. Kin ga garin su halin su manya-manya mutane ne. Kuma kin ga da mun riga mun je dali shikenan matsala ta gane. In ba bai sani abin ba zai kyau ba. To ai lokacin da zai sani sai bayan an daura mana aure. Sun gama shirye-shirye fa. Da zarar mun gara sa dali fa za a daura mana aure a kotu ba wani abu bane. Gautam, maza ka bi tagu. Kai ina gaba an biyo mu fa. Ka kalli gaba kawai. Shikenan, baba ba zai taba gyale mu ba. Ki baba ba mun ne zai faru. Ka taka motar nan da karfi mana. Karfin nan ke taka. Yawa kallana. Fito mana buga, fito mana. Baba dan Allah ka cika ni. Baba dan Allah ka cika ni Dinu. Ke gaba dai ma baki ji kunya aikata haka ba? Wayo baba dan Allah ka cika ni Dinu. Dinu. Shiga nan, maza ki shige, muna buga. Dinu. Daga nan ban san komai da ya faru ba. Kullum na aka yi a ɗaki da tsawon wata biyu ba inda nake fita. Ke rike fuskar wani a cikin su? Kayan 'yan sanda duka suka sa. Da fitilu masu haske a hannunsu. Babu fuskar wanda na kalla sosai. Na ji dai wani suna. Ajak Shakturu da C2. Za ki iya gane ko ɗaya a cikin su?
yalla bai Yalla bai.